Maraba da zuwa tashar Gilashi Top TV, ku danna subscribe kana ku taba alamar ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Tofa bin Usman ya ce akwai yiwuwar soke lefe a sha'anin aure, ko me yayi zafi? Ku biyo mu domin jin yadda aka haihu a ragaya. To amma kafin nan, domin ci gaba da kallo da kuma sauraron daɗaɗɗen shirye-shiryen mu, to ku danna mana subscribe kana ku taba alamar ƙararrawa, sannan ku dangwala mana alamar like ta yadda zamu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Fitaccen malamin addinin musulunci wato Muhammad bin Uthman, wanda aka fi sani da bin Uthman, yayi wata magana a cikin karatunsa wadda ta yamutsa hazo. Wanda a cewar malamin ya yi maganar ne lokacin da yake tsaka da karatu, kuma ya yi ne rara gefe, bai san cewar wasu za su juya akalar maganar ba. Ga dai malamin da bakinsa. Idan kuma aka ce a yi aure ba sadaki, ba faɗina nufin nikahu tafwid da za a zo a ɗaura aure ba amma faɗa ba, wannan ya yi ne so daga baya baya. Kaga aure kenan ashe abin da shari'a ta sani su ne sadaki, shaidu, siga da kuma ainihin wato shaidu na shaidu, sadaki, shiga da shaidu da wali da kuma wakili. Amma dangane da maganar abin da ya samu ka kalli laifi ta wannan janibi, na fara gaya maka da za ka ji hutun rabin lokaci. Laifi idan za a yi, na farko kada shi uba ko iyaye su ce to kai fa dole sai ka yi. Idan raɗin kansa ne ce zai yi, ba ce ka kawo ba, kai ka ga dama za ka yi, ba ma san da shi ba, don abin da na gaya maka gashi abin da shari'a ta ce, sai ka ce za ka yi, ban takura maka, ban matsa maka ga za ka yi, to wannan ne za ka sa shi a sikelin al'adan da yake dama abin da ake gudu a kore takurawa da matsawa. Amma auren nan na gaya maka yakan mutu a dallashin laifi ɗaya kenan. Na biyu, akwai riya ciki, wani zai yi ainihin akwati dozen ko sama da haka. In ya tafi gidan akwai matan da za su ce ku zo ga abin da aka yi mawanci, to kaga riya an bude mata kofa. Akwai wata komin za ta dinga bakanta ta ce wannan bai yi ba, wanda ta dinga tsince ba ta da kokobo ciki, amma ta iya cewa wannan ta haifar da wutar fitina. Kannanta waɗanda suke biye mata suna da kwalama da sare su ma za a yi musu irin nata, in ba ka ba ka kunna wutar fitina a gidanka. To wai wannan abu ne da Allah ta'ala ce dole ko al'adar ku ce, al'adar mu ce, mai kyau ko mara kyau. Ai ne bayanin al'ada mai kyau da mara kyau, kuma bana inkarin al'ada, na baka nassoshi na malaman shari'a. Amma duk al'adar da za ta kawo takura, abin da ya zama dole a bashi mamanci ba bashi ba sai wannan, shi ne ke son ka kalla. Kenan na biyu, yanzu ta kai maza ne ke kai laifin, saboda sun gano cewa matan wasu akwai fitina, ai bai kawo kaza ba, yar gidan alhaji cewa ki ba haka aka sa mata ba, me yasa bai kawo kaza ba, to wallahi ba yadda ba. Dan Allah kai maka kanka adalci, wanda ya kashe kuɗi ma dudu irin wannan aka ce auren bai ba kan abin da bai zama dole ba, shine kake ta haƙoro da haƙƙin dole sai an ci gaba da dore shi, ka ba kanka amsa. Babu wata mace za ce ba mata adalci, sai ke ce idan baki yi shi saurayin adalci ko dangin iyayensa ba, ki kawo abin da yake ba dole ba. Biyu ke. Na uku, wani ya gaya min, wani dan uwa ya ce mu a namu yankin in aka kawo laifin nan to shiga ma ake yi ta musamman ta karɓar laifin, gwargwadon kauri da armashi da irin aji na laifin, gwargwadon shigar da za a yi na tarbarsa. Ya ce wallahi malam sai an yanka kaji wajen 50 zuwa 100 a tarbi laifin, da kuma kyauta na kuɗi irin na ganin gari, ba kuɗi cakurkuri ba a bayar, in ba mawar haddasa tsinuwa wani lokaci a ce matsayata. To wai mai zafi ne shi ku ba wuta ba haka. Wannan janibin muke kallo, a gyara, a tsaftace. Ke kanki yar uwa mai girma za ki ce gaskiya ba ya adalci ba, ya kamata a kyauta anan. A dalilin rashin laifin nan wani haka zai je ya shawar. Na baka labarin wanda ya kashe $1,500,000 ɗazun nan da aka tattake shi da ya tashi kama gidan haya 200,000. Uwar ta ce wallahi ita ta fi karfin ta zauna a wannan gidan. To ai kun talata shi a maganar laifi, abinda ba dole ba ne. A dalilin laifin nan yake cewa sai a zo a kawo kayan, sannan kuma wani lokaci akwai masu sacewa cikin dangi, akwai marasa zuciya mai kyau
daga zuwa kallo sai a ɗauke kaza misali. To wai mai zafi ne haka. A lokaci guda kuma akwai samari kuma satar ta fara bude wata kofar fitina. Fitin tunu malam iri sai ka iska akwai kuma wanda suke su waɗanda in suka yi laifin sai su ce to ainihin daga yau da ke in sake miki kaya daga nan a shekara 3 ba zan sake miki ba. Ai na baki laifi. Yana kallonta kamar wata kaya ce da ya saya ya biya. To waɗannan hanyoyi da ke haifar da matsala da kike kaka abinda ka kira shi hana ruwa gudu. Shin duk mai hankali ba zai ce a zauna a duniya ta ilimi da karatu a gyara ba? Ta yi mana akwai waɗanda ma suka ce laifin an zo gabar da ana ma bayar da shi haya. Kwarai da gaske. Ba tare da shi ya sanar da gidan amaran su ba. Akwai wanda ya gaya wannan magana ka tuna Malam Ibrahim. Ya ce har ma haya ake bayarwa. To kai je ka ɗauki laifin nan gashi nan haɗaɗɗe ne ɗan Dubai ne tafiyayye ba gidajje ba ne. Ka je ka kai mata amma kwana kaza. Kuma kowace kwana in laifin ya gwargwadon kwanin ya gwada abin da za ka biya. Saboda girman Allah sadaki ana mutunta shi haka. Ana mutunta shi haka. Sai mu je mu ɗauko abubuwa rakacap waɗanda suke ba su ba ne. Akwai kuɗin taka ƙasa, akwai kuɗin na ga iya, da sauransu misali. Saboda ta wannan mahanga muke kallon laifi a kalli abin mu koma zuwa ga ruhin shari'a. Allah da ya ce yuridullahu bikumul yusra, sauki nake nufi da ku. To amma bangaren saukin nan idan an sauƙaƙa wa bangaren shi miji da ke neman aure cewar a dakatar da laifin nan duba da waɗannan matsaloli. Ani ban ci a dakatar ba, ai magana Malam Ibrahim bari dire maka, ai na yi magana ɗazan cewa in har za a yi tunda al'ada ne to kar ma a kawo gidan. Ka yi ba sai ka kawo aji da ba kayanta, amma kawowa fitina ce. Mata suna da maganar su, saboda tsoro maza ma suna so a fahimci ne da kyau. Ai na asasa magana ta akai in za a sokewa a bar shi a je can ba dole kai mata kaya ba. Mace tana da mi'ara guda 4. Mace tana da mi'ara guda 4 a kanka. Kai mi'ara ma guda 5 ne. Maskanun, mat'amun, malbasun, mabitun, mahabba. Yan guda 5. Dole ka bata maskar matsuguni. Dole ka bata mat'am abinci. Dole ka bata malbas tufa. Kaga laifi ya shigo kenan misali. Mabit ku kasance a shekara ɗaya ko da jima'i ba zai wakana ba. Sannan mahabba soyayya. To in ko wannan haƙƙin ta ne da dole sai ka bayar, to menene sai an zo da wannan laifin don kowa ya gani? Kenan ganin ido ne, kenan riya ne. In ko da riya to da fitina har a ce irin mu matsiya ce yace abin da zai kawo kenan. Wannan muke kallo jama'a mu koma cikin hankalin mu saboda. To malam mai isa ba za a kalli bangaren su matan da ake aurewa su ma a ce an sauƙaƙa a haƙura da zancen kayan ɗaki ba, saboda shi ma kayan ɗakin nan yana ƙara haifar da wasu fitintunu yanzu har ta kai gabar da akwai samarin da su ma. Bayani kenan aka saurara daga bakin Malam Muhammad bin Uthman, da fatan Allah ya ƙara wa Malam lafiya, Allah ya sa rakiya ta yi nisa. Domin ci gaba da samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, faɗakarwa, kai har ma da nishaɗantarwa, to kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku dangula mana alamar like ta yadda za mu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.